ƙoshin wahala. Gaskiya abokina test nan yayi zafi wallahi na shiga ma hall ban ma san me nake rubutawa kai kana da problem ina ce ma kai karatu ba ka karatu abokina wani karatu ne a test ma kenan yana baka wahala ba as ma zo exam ba ka bari mana exam kai kokari kai karatu ka bari da Allah abokina SB fa ya posta wani photo fa kaga photon wai ya ga nan yana burge ni ai kai akwai wanka ne mutumin nan yana wuta wallahi in ka ga kullun normal fes a gan shi da naga wani event da ya tafi da naga event din nan wow ai ina yin shi sosai fa wayyo Allah ka ga manajan Golden House yayi wani posting wai akwai launch na Golden House end of this month baka gani wahalan ciki sama so wani bai sanarwa haba abokina ina ma magana kai kuma kana kallon kana son ta ne kai matsalar ta da kai mace ce fa wannan fa sai fa yaka ce ba namiji ba kana ta faman karewa mace kallo tun dazu haba abokina a makarantar nan fa take duk macen da kake so a makarantar nan barin kashi a ciki ba ka bari kawai abokina ka mata magana ma ka bari kawai ka mata magana kawai in kana son haba abokina ka bari mana me wallahi ni in baraka mata ba ni zan tare ta kar ka fara ka bari gobe za mu je wajen ta to kamun alƙawari gobe za ka ga mata insha Allah gobe za mu je wallahi in baka ga mata ba ni na san me zai kai hakuri to wannan za to kullun da slippers ka san mene ya kamata mu je wannan BSM din nan mu je mu sha ice cream ka san sabon waje ne ice cream da ka kawo mun je ko wayyo Allah Sadiq. Maryam. Nan ka samu ka buye ne? Wallahi nan nazo an ba mu wani group assignment ne shine nake dan dudduba. An gama mana lecture na je aji ban ganka ba na shiga vacation dukan. Wallahi nan nazo group assignment ne ina ta dudduba ne yanzu an ba mu shine shi yasa nazo na zauna nan. Maryam lafiya? Na ganki kin yi shiru kin zauna. Wallahi lafiya kalau. Ba maganar lafiya. Na san abin da yake da minki. Allah ga wancin gayan ne ko? To ki same shi mana ke masa bayani. Haba Sadiq, wani irin magana kake? Ni fa ya mace ce. Ina zan je in tunkare shi da cewa ina son shi. To amma kin san abu yana damin ki. Ki je ki masa bayani. Kar ki duba wai abin da mutane za su faɗa. Sadiq ba zan iya ba. Za ki iya. Ba zan iya. Za ki iya. To kwantar da hankalinka zan kokarta. Ai ni ya mace ce. Inda rai da rabo ta zan mallake shi. Haka ne? To amma fa sai kin yi kokari. Zan daure ba damuwa. To Allah ya sa. Ƙoshin wahala. Ya Allah kai ka sa mun san wannan bawan nan naka a raina. Ya Allah ka mallaka mun shi. Sama so wani bai sanarwa soyayya in zai shige ma zuciya.
kar ka ba zuciyarka wahala akan su. Ka yi abin da ya kamata akan soyayya. Ta hana ka karatu, ta hana ka walwala, ta hana ka abin da kake so, ta hana ka sakat. Kada ka biya mu zuciya, ka ba zuciyarka. Wai Abdul, ya kake so ne saboda Allah Abdul? Dakata Hafiz, ba zan ɓoye maka komai ba. Duk na sani akan waccan ce gaba ɗaya ka daina walwala. Ka daina sukuni a makarantar na rasa gane kanka. Kwarai da gaske, tun da zaman nan da na ita nake kallo. Na kasa zuwa lecture, na kasa zuwa cin abinci, wayansu al'amurori na gabana ban je na yi su ba. Duk kuma domin wacce yarinya ce. Tunda haka ne, ka bar mu komai a hannu. Sanin ke ruwa. Kin gan mu kawai akan ciko? Ba abun mamaki bane. Kowace zuciya a rayuwa da abokiyar zuciyarta. Wata zuciya ce wanda take ta bauta, take ta ɗawainiya, take ta wahala. Amini na abokina ya kamu da ƙaunar ki. Soyayya. Kullum ko da rufe idan sai fuskar da yake kauna ita yake gani. Dan girman Allah ki so aboki. Hakika so ɗaya yake tamkar rayuwa. So yana tasiri a zuciyar kowane ɗan adam. Duk wanda ya kamu da shi abun a tausaya masa ne. So yakan shammaci zuciya ya sa mata dafin da ba za ta taɓa farkewa ba. Hafiz, kamar yadda Allah ya ɗora min son abokinka Abdul a zuciya. Ka tallafa wa zuciyata, idan ban samu Abdul, zuciyata za ta iya buga.